kuɗi zai rabu sauriya gidan ɗahana. Hai! Kai kuma an kiɗan jarumi. Madina kwarai ya shiga. Ban zara jinin malami. Ko da kuɗi sai rabo. Ko da kuɗi sai rabo. Madina kwarai ya shiga. Idan ilahu ya so za ka je. Ko da kuɗi sai rabo. Saudiya ƙasa can waje. Madina kwarai ya shiga. Da Madina gida za mu je. Ko da kuɗi sai rabo. Ko kayi kuɗi sai rabo. Madina kwarai ya shiga. Idan kayi musu sai ka je. Ko da kuɗi sai Shi rabo. uban zara kwarai ya tafi. Madina kwarai ya Rabi shiga. ya yi kira ne harami. Ko da kuɗi sai rabo. Ya kai wasu ya yi tallafi. Ko da kuɗi sai rabo. Alhaji mu je zamani. Madina kwarai ya shiga. Yanzu ma kake kai magani. Madina kwarai ya Ya je shiga. gonar Sayyidina Usman. Ko da kuɗi sai rabo. Ya yi ziyara abban Hanan. Madina kwarai ya shiga. Gona na zaman daha ne. Ko da kuɗi sai rabo. Da shi da sahabai ne. Madina kwarai ya shiga. Ya je rauda aljarumi. Ko da kuɗi sai rabo. Aljanna gidan mumuni. Madina kwarai ya shiga. Ya guji dan malami. Ko da kuɗi sai rabo. Wasu ma ba su da izini. Madina kwarai ya Shi shiga. uban zara an mai lamani. Ko da kuɗi sai rabo. Ko kayi kuɗi zai rabu. Madina kwarai ya shiga. Na baki iya gida an shiga. Ko da kuɗi sai rabo. Makabarta na sahabu ne. Madina kwarai ya Ya shiga. ziyarci Uhudu na fada. Ko da kuɗi sai rabo. Filin yaƙi na gwaba. Madina kwarai ya shiga. Wasu da ya ce kar su je. Ko da kuɗi sai rabo. Ɗiba na ganima ashe. Madina kwarai ya shiga. Sun ki bari sun hallake. Ko da kuɗi sai rabo. Layin zaki zai rage. Madina kwarai ya Ya shiga. ziyarci masallacin gwani. Ko da kuɗi sai rabo. Manzon Allah munzali. Madina kwarai ya shiga. Dan ya fara sallar juma'a. Ko da kuɗi sai Da rabo. akwai masallacin dahana. Madina kwarai ya Da yake shiga. barin magaɗan Amina. Ko da kuɗi sai Ya je rabo. domin sallar lafula. Madina kwarai ya shiga. Bangara kwarai ya shiga. Ko da kuɗi sai Ya rabo. ziyarci sahihin rijiya. Madina kwarai ya Rijiyar shiga. azali kuma gimbiya. Ko da kuɗi sai Wanda rabo. ɗa ya ce in ya rasu. Madina kwarai ya Da shiga. ruwan ayi masa wanka gwani. Ko da kuɗi sai rabo. Abdul Nais nan ma ya tafi. Madina kwarai ya shiga. Ya sha yayi wanka gwani. Ko da kuɗi sai rabo. Ko da kuɗi zai rabu. Madina kwarai ya shiga. In ka yi musu sai ka je. Ko da kuɗi sai rabo. Ko da kuɗi zai rabu. Ko da kuɗi zai rabu. To ka jira lokaci. Aikin hajji har umara ku shaida nufin rabu ne. Uban zara ya yi ziyara a kasashe daban. Ko da kuɗi sai rabo. Ku jira lokaci. Aikin hajji har umara ku shaida na rabu ne. Uban zara yayi ziyara a gurare daban. Ko da kuɗi sai rabo. Aikin hajji har umara ku shaida na rabu ne. Uban zara yayi ziyara a gurare daban. Alwali da kai za na fara kan na yi baitin gwani. Ko da kuɗi sai rabo. Kai ne kai mana ni'imar da yanzu yake yi da ni. Abdul Nais mutumin arziki. Daraja ta Rasulullah dan Amina dan zandani. Ko da kuɗi sai rabo. Ko da kuɗi sai rabo ilahu ya so za ka je. Ko da kuɗi sai rabo. Ku jira lokaci. Aikin hajji har umara ku shaida na rabu ne. Uban zara yayi ziyara a gurare daban. Kai ko da kuɗi sai rabo Madina gida za mu je. Ko